raba gardama dan maliki hayya ni mubarak mai waka sai nai sallama mun gamsu da halinka dan maliki mai koje da birnin kudu daga fumbula ni mubarak mai tambura mai koje da birnin kudu sala magaji da baitinka na yau gangara dan maliki waken suya ka gagaru kware tauna wa mai boji da birnin kudu rujin kan dutse mai wahalar ito newa dan maliki busuru da akala ba shi wuyar ganewa kuka musu da halinka dan maliki mai boji da birnin kudu ga kura a dawa masu dawa ke ratsawa mai boji da birnin kudu da damuna mai noma iri zai shukawa dan maliki hey dan maliki. Assalamu alaikum masoyana maza da mata, ina mai miƙo saƙon gaisuwa a gare ku ne Mubarak Keplan. So ga masu buƙatar koyon waƙa ko in ce ga masu buƙatar koyon kiɗa na waƙa ko kiɗa na kalangu, so inda muna tare da kai a wannan channel ɗin Mubarak Keplan TV. So ka bibiye mu, za mu zo mu practical a dangane da zancen waƙa ko kuma dangane da zancen kiɗa ga mai buƙatar koyar haka. So saƙon gaisuwa na zo gaida kuma soyana ni Mubarak kafin Fulani, ina miƙo saƙon gaisuwa a gare ku maza da mata. Assalamu alaikum.